ji so ga wani free dollar update automatic kana danna link zai kawo ka cikin browser naka da kake amfani da shi. So zai baka option guda biyu ne, in kana amfani da iPhone za ka yi downloading na application a cikin App Store, wanda suke amfani da Android za su danna get it on Google Play, wato za su yi installing nata akan Google Play Store. So recently ina amfani da Android ne for this tutorial, sai in danna get it on Google Play Store kamar yadda kuka gani, bayan nan sai na yi installing nashi. Zaka danna yana rolling, yana gama installing zaka open, zai baka dama kai registration successful, kai KYC, in kaga dama kai invite, in kaga dama ba sai kai ba. To anan nan inda ya sa open bayan ka installing nan zaka danna shi ne zai bude, wato zai kai ka cikin application din domin kai dukkanin abin da ya dace domin samun wannan promo code din, ko baka yi invite ba baka samu. To anan saman nan ganan inda aka sa sign up, ganan sign in, to wannan sign up din shine abin da zaka danna, wato zai baka dama kai register. Anan zaka yi inputting email address da kake so kai aiki da shi, nan zaka sa password, nan zaka yi confirming password, daga nan sai ka danna create an account. So kana saka email, kana saka password, sannan password din sun ce kasance akalla sun kai characters guda 8, sannan kuma ya zama akwai number guda ɗaya, sannan akwai uppercase misali A capital letter, sannan akwai special character misali comma ko kuma at ko exclamation mark, sannan kuma password din ya zama nan da nan ya zama iri ɗaya ne. To daga nan sai ka danna create an account. So automatic anan nan za su tura maka verification code ta cikin email. To kun ga anan dinnan zaka danna sai ka koma cikin email address naka da ke kan wayanka. Ka koma cikin email address zaka danna important, zaka yi refresh, automatic zaka ga wannan link ya riga da ya dropping, bari ne refresh. Let me refresh for a while. Important. Yau ko da bai dropping instant ba haka danna nan, in kun danna nan kun ga nan ga nan primary, sometimes anan yake dropping. To kun ga wannan tx matrix sai ka danna verify your email address, wannan sunan coin nasu ne, sai ka danna verify email, automatic zai baka dama ya kai ka cikin browser inda za ka yi verification. Wannan coin nasu yana nan a Bitget, yana nan a Mix, yana nan a get.io, automatic dama sun jima. Sai ka danna verify my email, verify your email, please wait while you process your request, sai ka danna your email verified, sai ka koma cikin application ka cika. So yana da kan shi zai continue ba tare da ka danna kuma ba. Anan nan zai ce first name, nan zaka sa last name, nan zaka sa necessary referral code, zaka yi copy and paste, daga nan sai ka danna continue. Nan anan zaka zabi nickname, wato sunan da kake so wallet naka yi alfarin, sai ka danna mega hubs, sai ka zabi sunan da ranka yake so. Ni na zabi mega hubs. Sai anan verify your identity, sai ka danna continue. Wannan zai baka dama ka yi KYC ne. To anan nan kun ga anan da automatic da ya kawo ka cikin dashboard, to zaka danna create a wallet anan a farkon nan. To anan sai ka danna sign to account anan. To anan din zaka danna new wallet. To kana dannawa sai ka zabi wallet ne, zaka iya sa the same as username da kai amfani da shi a baya. To anan din sai ka yi continue, automatic za su baka seed phrase guda 24, sai ka danna tap to reveal din anan, kana danna automatic zaka gansu. Sai ka danna copy, sai kun ka danna copy, kun ga daga 1 zuwa 24. Sai ka danna I have set my mnemonic. To sai ka danna wace number na 3, sai ka zaba. Za su iya baka random number, za su iya cewa ka zabi number ta 1 ko ta 2 har ta zuwa 24. To next za su jama nan misali zan sanar ci yawwa, za su baka sau 3 depend number da suka ce ka dauko a cikin seed phrase na ka saka. So automatic suna gama verification zai dan rolling, sai daga da wuce zai baka dama kai creating 6 digit pin. Sometimes a nan gunnan yana jimawa, kun gane yana dan irin like taking a long time. In ya maka taking long time, kai ka danna nan, kana danna menu dinnan sai ka share shi, sai ka koma cikin, kun gani ina sharewa ina da automatic sun bani dama ne creating 6 digit pin, wato pin guda 6 kamar yadda na faɗa. Bayan kayan creating 6 digit pin za su ce ka danna kai confirming, wato ka sake sa su. Yawwa kana sawa pin successfully, za su baka dama ka sake yawwa, automatic zai kawo ka cikin nan. To daga ya kawo ka nan misali ka gama creating wallet naka ya zama ready. So ya zaka yi in the next step, kana danna refer and end nan, kana danna refer and end, sai ka danna you are one step away from earning 500 TX, wato yanzu abu ɗaya kawai zaka yi domin su baka 500 TX wanda zaka tura Bitget ko kuma wannan Mexico get.io. To zaka danna give reward, kana danna automatic za su baka dama ne ka yi KYC. Zaka yi amfani da voters card ko national identity card plastic. Automatic yawwa, bari sai mu danna begin verifying, bari dai mu yi step din from phase to the end.
sai ka danna United States nan din sai ka zabi kasan da kake aiki da shi, wato either Niger ne ko Nigeria ko kamar ko Ghana. I'm Nigerian, sai in zaba sai ka danna select automatic, zai kai ka gaba inda zaka sa order information. To anan zaka zaba in driving license ne, whether national identity card ko passport ko voter ID card. To nan national ID card nake so na yi amfani da shi zan danna. Automatic za su baka dama ka yi capturing gaban national ID card plastic naka, kun gani zaka saita shi. Ka saita shi da kyau automatic, akwai auto capture da suke yi su da kansu. Yawwa, za ku ga yana trolling yana zagayawa ba? Za ku ga yana ta zagayawa, to shi da kanshi automatic hold still zai riga da ya muku capturing. Bayan gama capturing na ba na aika haka baya zai riga mu kun kai yana taking long time, inda ka tabbatar hoton ID card din ya fito da kyau, dan nan automatic sai ka yi manual capture kanka ba tare da ka sha wani wahala. So automatic yana wucewa shi da kansa zai baka information da ke jikin nin naka. Iya abin da zaka ƙara nan identification type sai ka nan sai kai searching nin, wato national identification number. Nan zaka sa nin number naka, nan zaka sa hanya address naka, nan zaka sa garinka, zaka sake sa garinka, nan zaka sa state naka, sannan nan postal code naka sai ka danna continue. Postal code na garinka zaka iya searching a cikin Chrome browser postal code, sai ka sa sunan garinka automatic zai riga ya nuna maka. To nan zai baka dama ne ka yi face verification, wato bayan ka tsaya zai ce ka kalli hagu sannan ka kalli dama and you are good to go. So kana gama face verification automatic zai dawo da kai dashboard naka, kan kana da nan rufa an in KYC naka ya successful, za su ma you get 500 checks in ka inviting, sannan wanda kai inviting shi ma abin da zai samu kenan. A nan shine zaka copy link naka, sannan code naka a cikin link naka sai ka cire duk sauran daga nan inda ya fara a nan yadda suka nuna ma zuwa ƙarshen nan shine referral code naka in an yi amfani da shi. So automatic daga road naka ya dropping, zaka ga portfolio balance a nan, sannan zaka ga TX wato alternative asset. To wannan dan zaka danna kan shi, bayan sun baka kenan sai ka danna send. Zaka dauko address na TX gashi nan daga cikin wannan, sai ka sa yawan amount da zaka tura, zaka dauko kuma daga cikin Bitget ko Get.io ko kuma Mexi, sai ka sa wallet address, kana danna send automatic zai baka dama kai approving na 60 pin wanda kai creating ko kuma fingerprint naka, shikenan and you'll be good to go. Automatic zai je drop a can kai converting zuwa duk abin da kake so ka siyar in naira. Allah ya dafa mana, Allah ya ba mu nasara.